ku tare barawo zai tsere ga ajakki zuru. Dan banza janar Buhari. Bakin goggo sarkin luwaɗi dogo mai sufar muzuru. Kare ne mutum ko kazari. Me kashe mata har da yara a sai shege dan fesararru. Dan banza janar Buhari. Uwar ka iyan labu. Sannan gane hawa ga moto dukin yake in ku duk kai ga ganshi sai ka ce wani mai arziki ne ya kasan cikin zuciyarsa bin adam mai ya gane hali. Kakantaran wanga ai bai da ahu babu ne ga ta kirki jiki nai ka ce wani ai ina da talauci ya kai har kasan zuciyarsa sha'anin mutum mai wuya gane hali. Dan adam mai wuya gane hali. Wataran mutum ka yake kyautata ma, wataran mutum ka yake kyautata mai, wataran mutum ka yake muna na mai, wataran mutum shi yake muna na mai. Kacaccen mutum mai wuya gane hali. Dan adam mai wuya gane hali. Babu ne ga ta kirki jiki nai. Resoluteness to make this land a land of righteousness. Jama'a assalamu alaikum, ina kwanan ku, ina gajiya duk inda kake. Jama'a mun ce ina kwana ina gajiya saboda lokaci, ina wuni saboda lokaci ba daya bane. Kuma wannan abun yana nuna maka ikon Allah inda abin da Allah ya yi a duniya. Wannan abun yana nuna maka domin kai ka dinga ji tsoron Allah duk inda kake. Duniya yanzu ba ji tsoron Allah. Duniya yana yi abin da ya gan dama. Duniya yana yi abin da ya tabbatar amma kowa ya manta da Allah. Jama'a Allah yana nuna maka kowane lokaci wani shine baba. Jama'a ka ci gaba ka tabbatar kai duk inda kake kana jin tsoron Allah, saboda wanda baya jin tsoron Allah kwanan shi ya kare, kuma yana da rema kwanan shi ya kare. Jama'a shi yasa muke fito kuma mu ci gaba maganan mu inda muka siya kowane lokaci za mu tashi mu tabbatar muka cika alkawari inda muka gaya muku. Jama'a mun fito domin a tamake ka, mun fito domin kai ka samu haske, mun fito duk inda kake ko menene ya ne a tabbatar wannan right dinka ya shafe ka ya zo gurinka. Shi yasa muka fito yanzu. Jama'a muna wannan magana saboda ya kamata a ce wannan abun wanda naka ne, wanda ya kamata ya zo kwangalanka yana hannunka. Jama'a shi yasa muka fito, mun fito domin saboda a tabbatar abun da za a yi a daina iri kashe-kashen mutanen da ana yi a banza. Ana ta kashe mutane a Nigeria a banza, ba mai magana. Kaman mutum ba mutum ba ne, kaman mutum ya zama akuya, kaman akuya ya fi mutum darja. Jama'a shi yasa muka tashi kowane lokaci mu zo mu sa baki duniya ya ji muryanmu, duniya ya ji kukanmu inda muka yi, saboda irin aikin da Fulani suke yi a Nigeria wallahi tallahi ya gagare mutum, wallahi tallahi ya gagare mutum. Irin wannan abun ya kamata a ci gaba da shi, a yi maganansa, a tabbatar an daina wannan abun. Jama'a saboda idan ba a yi ba abun da za a samu a gaba wallahi tallahi mutum bai sani ba,
wallahi tallahi kai wanda kana jin murya na yanzu kai baka san abu inda zai shafe ka ishru kawai ka zo na inda kake baka so ka tashi ka yi magana wallahi inda zai zo maka ina gaya maka da rasuwa wanda ya faru da maiwa zai fi naka soki ina gaya maka amma ka tashi yanzu ka ci gaba da magana ka yi wannan magana wanda ba wanda yake so yi ka yi wannan gaskiya wanda ba wanda yake so yi jama'a kana wannan magana kana gani abu zai bude kana wannan magana kana gani kana tamaka mana mota ne kana wannan magana kana gani wanda ana ta cuta talakawan Najeriya wanda ana ta cuta ko ina daga ciki daga waje kana tamake su saboda kai ka fito kai magana amma idan aka ishuru ko ina kai ka zo na ka ishuru ba ruwanka saboda bai taba shafe ka wallahi tallahi har a duniya har abada kai kuma sai ka biya wallahi bashi ne kana ci jama'a shi yasa muke fito jama'a kafin mu ci gaba da maganan mu za mu yi addu'a ubangiji Allah mun gode maka da abubuwan da kana yi mana mun gode maka da karfin da kana bamu da ilimin da kana bamu da hikiman da kana bamu ba wai da karfin mu bane ba wai duk abun da muke yi da karfin mu bane muna gode maka saboda kai ne mai bamu wannan karfin ubangiji Allah muna gode maka da lafiya da komai da kana bamu kuma da nasaran da muke ci akan wannan abun wanda muke yi domin mu tabbatar Biafra ya zo muna gode maka sosai ubangiji Allah kuma ni ina gode maka akan kan mai gidan mu mazi inan dikano inda kana bashi lafiya da komai da ilimin da kana bashi kowane lokaci ubangiji Allah muna gode maka sosai kuma muna roke ka duk abin da mutanen shaidan suna hada za su yi sha ubangiji Allah kar wannan ya faru ubangiji Allah muna roke ka da waɗansu mutane kuma wanda yan sandan Najeriya wanda sojojin Najeriya suna ta kama suna ta kashewa muna roke ka taimaka musu ga mutanen da ana kashe a banza wanda Boko Haram suna kashewa wanda government suna kashewa wanda bandit suna kashewa ba wanda yake yi musu magana sai dai a nuna mana gawansu ubangiji Allah muna roke ka ka yi musu soki ka taimaka musu saboda irin jinin da ana zubar a Najeriya yayi yawa wannan abun muna roke ka ubangiji Allah da waɗansu abubuwa wanda ike zuciyarmu mai wa ba mu tuna da shi kuma bara mu iya fada yanzu muna roke ka ka yi mana albarka a sunan Yesu almasihu mai ceto amen to jama'a mun fito kuma domin mu ci gaba da maganan mu mun fito domin a tabbatar abin da an ce ayi jama'a yanzu a Najeriya yanzu kwanakin baya a embassy na America muka gani mutanen Nigeria suna zanga-zanga ana zanga-zanga a embassy a Abuja na America wai saboda wannan mutum wanda aka kashe a America sunan shi George Floyd Nigeria mutanen Nigeria suke tashi suke je a embassy din suna zanga-zanga wai abun da ya faru a wajen wai su ba sa so kaza mutum da ne fa aka kashe amma ga Nigerian da suka taro jama'a wani irin magana ne za kiran wannan abun wani irin manafike ne wani irin wawanci ne a turanci za ce hypocrisy wani irin hypocrisy ne wannan duba Nigeria fa mutanen Nigeria suka tashi sun je a embassy suna ta zanga-zanga wai irin wannan abun ba sa so wai kaza wani yana ta magana zai yi kaza idan ka kalo video abun da suke yi a Facebook shine na ji mamaki na ce a Nigeria wannan abun yake yi ashe ana zanga-zanga akan mutum wanda ya mutu ashe siyasa ne Nigeria suke sin kawai to yanzu bari mu je magana na Southern Kaduna menene yake faru a Southern Kaduna yanzu ga inda ana ta kashe mutum kaman ba wani abu bane a Southern Kaduna bari karanta wani labari daga Vanguard wannan aka rubuta a June 4th June 2020 yet from Vanguard daga Vanguard ne ke fito yet to be identified gunmen struck in Tudu village of Gwalada Dosu general area in Kajuru local government area Kaduna state on Wednesday killing 9 people baya wannan 17 wanda aka kashe fa a ranar Monday. Chairman of the local government council, Mr. Kafra
Kaino confirmed the attack on journalists, saying it was the military intervention that made the assailant flee. Umbrella body of the Southern Kaduna Native, the Southern Kaduna People Union, SOKAPU, said 30 decomposed body of their natives were in the bushes and no one could near for fear of reprisal. In the Wednesday morning attack, several other persons were injured. At about 5 a.m., they alleged the gunmen invaded the village and they started shooting sporadically while the residents scampered for fear of life. Yes, there was an attack on Tudun village in Gwaladuse at about 5 a.m. and several people were killed. Others too sustained injury, he said. The Kaduna police were yet to confirm the attack by the gunmen. According to Mr. Kaino, soldiers' intervention made the casualty figure low. He said the details inventory of casualty have been taken. Security operatives have been mobilized to the community. We have once again been set back in our confidence building effort and peace engagement after Tudun village in Agwala Duse general area was attacked this morning. It is confirmed that 9 lives were lost in the attack. A detailed inventory of casualty is being taken. My heart goes out to all the families affected. May God grant the soul of the victims eternal rest. The position of Kajuru local government area remains that all communities must resort to the law as against engaging in the killing and the reprisal. I also passionately implore all the sundry to unite to win this war against calamity in our local government council. The council will not relent in its commitment to end the violence, but success can only be achieved with support of every place loving citizens. Jama wannan karatun da na yi a Vanguard ne na gensa, wannan kuma ba wai wanda ya faru a kwanakin baya ne, wanda muna kan ihun sa ana ta magana saka ce mutum 17 suke mutu, amma wannan ne ya aka rubuta shi a Vanguard yanzu a ranar hudu a wannan wata na June, wannan wata shida wannan abun ya faru. An sake je a wani bangala kuma a wani koye a cikin Kaduna state aka kashe mutum tara. Shi chairman na garin ne shine yake fito ya ce wai wadansu mutane sun ke gudu, ga kuma aka samu gawan mutum kusan 30 a cikin jeji, kuma ba burne da su da kyau inda aka burne mutum. Wannan abun ya fara faru sote lokacin da sojoji suke shigo, wannan bandit suke gudu. To ya kuma irin wannan kashe-kashe kowane lokaci ana ta nuna mana inda ana ta kashe mutum a Nigeria, amma ba mu taba gani zanga-zanga, ba mu taba gani Nigeria suna zanga-zanga, ba wanda yake gani Nigeria ana zanga-zanga. Amma ga wanda yake faru America wanda bai shafe mu ba, shine aka tashi ana ta zanga-zanga. Wani irin wawanci ne, wani irin wawanci a Nigeria. Menene yake faru a Nigeria? Irin tambaya wanda zan tambaye ka, irin tambaya wanda ya kamata kai ka yi, ka tambaye kanka. Nigeria ya wawaye ne. Siyasa da waɗansu da yan siyasa din sun sa mutanen Nigeria su zama banza, ba sa tunani. Kai wanda kana ce kai dan Nigeria, wallahi tallahi ke baka da tunani, wallahi ke wawaye ne. To duba abun da ana ta kashe maka dan wanka, ke dan Nigeria, ba kun ce ku wan Nigeria bane, ba kun ce ku wan Nigeria. To wani mutum sun zo suna kashe ku a banza, ba ku tashi ku yi zanga-zanga. Ga abun da yake faru a Southern Kaduna, ga kuma na Katsina, ga na Sokoto, ga na Zamfara.
haka ana ta kashe mutum kowane lokaci, ana yanka, ana kasa mutum kaman mutum bane. Fulani suka shigo daga wani bangara wanda ba mu sani ba. Buhari ya bude musu kofa, ya bude musu boda, suka shigo suna ta kashe mutane, suna doka kasansu. Ba wanda ya taba tashi, suna zanga-zanga. Ba mu ji abin da bere ba sa su yi, da midiyan su ba sa magana. Amma ga yanzu abu ya faru a America, domin kai ka fito ka nuna duniya wai kai mutum kirki, wai kai mutum kirki, wai kai human right ne ko menene banza da ana ta fada, ka zo kana nuna kanka, amma a cikin a garinka ga abin da yake faru kai baka tashi ba. Wani wawan youth wanda muke da shi a Nigeria, saboda youth na Nigeria wawaye ne, shi yasa ana ta cutar Nigeria, shi yasa aka abar Nigeria inda yake. Da in ba wawaye ne, wani irin mutum zai tashi e gani irin wannan abun kuma e ci gaba da shi? Ba inda Nigeria gaba daya suke tashi a kansu, mai wace bare ba su tashi su je su yi zanga-zanga akan kashe-kashen da ana yi a arewa ko akan kashe-kashen da ana yi a kudu. Ba wanda zai yi sa, amma mutum ya tashi ya je a embassy ya doka placard suna yi kaza saboda irin kashe da aka yi a America. Ba wanda yake so, ba wai na so wannan kashe wanda aka yi a America, amma ga wanda yake faru a gidanmu, ga kuma fulanoyin da suka shigo gari da moton Dangote. Wannan kuma suna so su sani kan inda za su zona su fara sabon kashe-kashensu. Kuma ba takwa gani yan Nigeria suna tashi, suna yawo, suna magana wai ga abin da yake faru ba maso, abin da yake faru ba maso, ba takwa gani ko daya. Wani irin yake faru a Nigeria, irin wannan abin idan turawa suke gensa za su ce ai Africa masu bakin fata ai wawaye ne, suna duhu har yanzu, ba su gane irin siyasan duniya, ba su gane abin da yake faru a duniya, ba su gane abin da ya kamata a yi a duniya. Wannan zanga-zangan da kana gani ana yi America kan wannan mutum wanda ya mutu, kana so ka gaya mana wai ana yin wannan abin saboda bakin fata ne? A'a, wannan ai siyasa ne. Ya kamata kai ka gane abin da yake faru. Ana wannan abun saboda gwamnatin Trump ne, gwamnatin Donald Trump ne. Karka ku dinga yi tunani mutanen Nigeria, shi ya sa mutum zai sata kudi, shi ya sa mutum zai lalace economy, kuma zaka so bayansa, zaka fito zaka ce sai baba ko ka ba mushi ranka daidai, ka ce akar makalau, ka Allah kiyaye kaza irin maganan banza. Kai kuma ana cuta, ana gaya maka magana abun da ya kamata kai ka gane ka tashi, amma bara ku gane ba, bara ku tashi ba. Malamin ku suna yaudare ku saboda an ba su kudi, bara su yi magana. Akan addini za a yaudare ka, akan addini za a yaudare ka, kan kabilanci za a yaudare ka. Ya kamata ka tashi, duniya ya riga ya waye, ka bude idonka, irin wannan radio na Biafra shine inda zaka zo ka samu gaskiya, kuma anan ne idonka zai bude jama'a, anan ne idonka zai bude. Kwanakin baya aka kashe mutum a Kaduna, mutanen shiti aka kashe su a banza kusan 1000. Wani irin zanga-zanga aka yi? Yanzu wannan magana baya yi sa. Tun lokacin ana ta kashe wayan Nigeria kowane lokaci, ana ta kashe wayan Nigeria kowane lokaci tun lokacin, amma ga yanzu ba wanda yake yi magana jama'a. Shi ya sa wannan abun ya zo kuma ya faru a America, kowa ya tashi ana ta maganan zanga-zanga, kuma dan Nigeria ne suke jin wannan abun suke yi, amma ba su taba yi na Nigeria ba. Ba wani hypocrite wanda ya fi wannan inji a turanci, ba wani ruwawanci wanda ya fi wannan abun. Kowa ya tashi a gani abun da yake faru. Suna so su cire wani gwamnatin na Donald Trump wanda ba sa so, saboda wannan gwamnatin na Donald Trump yana damu gwamnatin Buhari a Sudani wanda ya mutu. Wannan gwamnati suna dame su sosai, shi yasa ba sa son sa. Kuma ana yawo da kanka, ana wasa da kanka. Lokacin da ya kamata ka samu kokula, a turanci za su ce ka samu common sense, lokacin ya kai.
a daina wasa da kai. Ga irin kashe-kashen da ana yi a Kaduna har yanzu ba mai bi magana. Yanzu ina so in tambaya mutanen Kaduna, mutanen Middle Belt, menene yake faru? Menene yake faru mutanen Middle Belt? Haka ne za a zona ana ta rage ku, haka ne za a zona ana ta kashe ku kowane sati za a ce an kashe kaza kaman ba mutum bane. Aina manyoyin ku yake, aina manyoyin ku yake mutanen Middle Belt, mutanen Plateau, aina ga wani yake. Bai ke lokacin da gawan zai fito yi magana ko zai mutu saboda zona duniya ma ba shi da amfaninsa, ba gari amfaninsa da rai in ji gawan, saboda jinin da ya zubar akan laifin da ya yi, akan wawancin da ya yi yawa a Nigeria. Bai ke lokacin da yanzu ba ma jin maganan muryan TY Danjuma, ba wanda yake jin muryan TY Danjuma yanzu mutanen Middle Belt. Menene yake faru? Menene yake faru yanzu? Aina wannan mutum yake? Kwanakin bayan mun ji muransa ya fito ya yi magana wai sojoji suna koyo bayan kashe-kashen, ba mu san abin da aka gaya mushi a secret. Yanzu ba a yi maganansa. Mutanen Middle Belt, lokaci yaken da za ku tashi ku tabbatar abin da za ku yi kanku. Idan ba ku yi wallahi za a gama da ku. Abun da ya faru a 1804 lokacin da Fulani suka shigo, yanzu baya jin maganan Bawushe yanzu. Waɗansu ku Kristoci ne, shi yasa ana ta kashe ku haka. Waɗansu ku Kristoci ne, kuma kun san suna yi abun da za su yi, ko kai Kristoci ne ko kai ba Fulani ba ne, za su gama da kai. Ya kamata ka tashi duk inda kake. Idan kai kana ji murya na yanzu, kuma idan ba su ji ba, kai wanda kana ji, ka tabbatar ka doka wannan magana ka ke musu, saboda wazi ne muke yi, wazi ne muke fito kowane lokaci mu yi. Maganan mu wazi ne, mun zo saboda Allah ne ya ce mu zo mu yi, kuma Allah yake ba mu abin da muke fada, ai ba da kanmu ba ne. Ka ba su wannan magana su ji, haka ne za ku zo na ana ta rage ku kowane sati, kowane rana, kowane wata za a je an kashe kaza. Yanzu an fara kashe har yara Fulani suna kashewa. Fulani suna kashe har yara. Yana da kyau saboda Allah. To idan an fara kashe yara ana nuna maka wai ba so gobinka. Idan baka gane irin wannan abun, shine ina so in yi maka interpretation nashi yanzu. Saboda irin wannan haka kawai zaka gani abu a jarida kawai za rubuta a newspaper, Vanguard, a Punch, a Sahara Reporter, haka kawai zaka gani shi, ba abin da za a yi, ba wani action wanda za a doka akan wannan abin a tabbatar an daina. Jama'a, a tabbatar an daina wannan abin, ba wani action wanda za a yi, haka kawai za a bari. Idan ba ku tashi ba ku san abin da shi ya sa mu yan Biafra muke tashi, saboda mun riga mun gani abin da yake faru, mun tashi mun tabbatar mu za mu yi abin da ya kamata mu yi. Idan za je yaki, a fara yakin din, ya kamata ka mutu akan yaki, a ce ka zo na a gidanka kana shan kunu, kana shan fura, kana cin tuwo, mutumin zai yanka ka a banza, yanka ka ya kamata ce kana yaki ka mutu a yaki. Ya kamata ce an doka kasanka akan yaki, balanta ce ke kana zona da lafiyan haka kawai mutum ya tashi daga wani wuri wanda baka sani ba zai doka kasanka. Ba kyau. Ma'aikatanku an riga an sell da su, ba wanda zai yi muku magana, saboda idan akwai da sun tashi su yi magana. Ba wai ba sa gani abin da yake faru, amma an riga an sell da su. Irin maganin da Fulani suke kamawa mutane yanzu, wallahi ban san inda aka yi wannan magani. Ba wanda zai tashi yi magana. Har ma a kasan Berebe, har ma a kasan Berebe ana ta yi komai ana ta kashe har ma Berebe, amma baraka gensu za su yi magana. Ga yan wansu Osibanjo inda aka rena shi, wannan professor ne fa, shi kuma yan wazi ne, shi kuma malami ne na Kristoci ne, amma ga inda aka rena Osibanjo a cikin Aso Rock, ba mu san ko shi yana da lafiya ne ko ba shi da lafiya,
ban sai ko yanzu ya fara hoka saboda wannan su hotonsa idan ka gansa zaka ji mamaki wannan mutum shine vice president ya kamata wanda ya ce vice president irin abincin da zai yi zaka gani jikinsa zai yi kyau amma wani lokaci zaka ganin sa ka rasa abin da fulani suka mayar da shi ga kuma yorubawa bayarebe suna wajen suna kallo amma ba za su yi magana ba saboda irin maganin da fulani suka yi mutane wallahi ban san inda aka fito da maganin shi ya sa nuna yi muku magana kai wanda kana da rai yanzu a middle belt duk inda kake a tashi wallahi a tashi ga inda ana ta kashe mutane har mata da yara menene laifinsu saboda wannan Nigeria laifinsu saboda wannan Nigeria ka tabbatar ka daina magana 2023 ko ka samu wani mutum ne ezo wanda zai zo yi muku a'a idan za ku yi da gaskiya saboda dukkan ku gaba daya damuwan ku ba kwa yi da gaskiya kuma ba kwa son gaskiya gaba daya idan za a yi da gaskiya ga abin da ya kamata a yi kowa ya tashi sai a raba kasan ana neman referendum musjib referendum a sake kira wani sovereign national conference a yi magana kuma a wannan za a implementing duk abin da aka fada a wajen irin wannan kashe-kashe idan ka yi shuru wallahi fulani ba sa siya idan baka siya su ba idan baka siya fulani dole ne su gama wannan abin da suna da agendansu suna zuciyancu wanda yake cikin zuciyansu wallahi tallahi za su gama da shi idan baka siya su ga a Ghana kasan lokacin da wannan abin yake faru sun sa kansu a Ghana kasan abin da ya faru a Ghana gwamnatin Ghana ya ga yan sandansu idan ka gani mai kiwon shanu a cikin gonan mutum ka kashe shanun ka ci sa suka gan wuta ba sa wasa a Ghana fulani sun gudu suka dawo Nigeria saboda gwamnatin Nigeria ai gwamnatin su ne saboda Buhari da El Rufai da wannan su ne suke kawo su ci gaba da wannan abun da suke yi akan wannan abun shi yasa suke ci idan baka tashi ka yi abin da ka fada masu iyaren da za su ji idan baka fada asalin iyaren wanda fulani za su ji ka nuna musu abin da ya kamata wallahi za gama da kai shekara kadan kawai wallahi zaka zo a Kaduna zaka rasa mutum daya a ce wannan mutum asalin dan kasa Kaduna ka rubuta wannan abun sunana nwachineke ike yi maka wannan magana yo ranar 5 a wata 6 a wannan shekara 2020 a Radio Biafra na Hausa Service zaka ce wai na fada zaka rasa mai waka da America ko kana ina ne amma rayuwanku an gama da su gaba daya an gama da su idan ba ku tashi ba shekara wanda ya wuce waɗansu ku za su zinga ganin mu wai mu wawaye ne wai muna son Biafra kaza irin wannan abun ne muka gani idan ba mu fara abun IPOB yanzu ban san inda kasan mu zai zo na ga kuma muna kan harka ga inda ana shigo mana fulani ga inda ana ta shigo mana fulani su fara yankansu saboda sun san sun siya ma'aikatan mu gaba daya idan ana yanka ka a gaban ma'aikatan ka bare yi magana ba amma ce shanunsu ya mutu ko ya gudu ko menene ne gwamna zai je biya musu miliyan 8 saboda an riga gama da su gaba daya su ba mutum bane ba sa yi tunani kuma fulani yayi wannan abun idan ba ku tashi ba ku manta da da ma'aikatanku ku manta da megidanku ku manta da su ba abin da za su iya yi muku ku ne za ku tashi ku yi abin da ya kamata ku taimako kanku kuma idan baka yi baka zo na kana shan giya ka zo na kana kai youth ne na giya maka kana koyon bayan mata da dare kuma ka bari fulani suna zo suna kashe mutaninku wallahi tallahi shekara 10 a gaba za zo a cikin Kaduna gaba daya ba za samu mutum ko daya a ce wai shi Christian ko shi dan Kaduna ne maiwa sauranku a mayar da ku musulmi ne ni ba ruwan da addini duk wanda kana so ka koye amma ni ana damu na a ce culture dinka babu gaba daya
ba abun da zai zo ya cire culture dina addini bare ya cire culture dina ni ina da addini na amma bare rufe culture dina saboda culture ai shine kai ni yan Biafra ni haka ne ba abun da zai canja shi addini bare canja shi addini bare hana culture dina ku yi tunani ku tashi yanzu ku yi abun da ya kamata yi a daina zanga-zanga wanda yake faru a America bayan da abun ya riga yana kan wari ma ya faru yana wari akan gidanka ba amfani jama'a wannan magana yake zuwa maka daga radio Biafra na Hausa service na biyu kuma wanda yake yin wannan magana suna na nwachineke wannan magana kuma yana zuwa maka daga radio Biafra na London mai taimako mai gidanmu sunan shi Mazi Uche Mefo mai gidanmu kuma kasan shi sunan shi Mazi Nnamdi Kanu shine Ohamadike shine shugaban kasan dan Biafra gaba daya kuma shine director na radio Biafra da television jama'a muna ce muku ku saurari radio mu ku ci gaba ku saurari radio mu ku zo ku hada juna da mu ku wanda ana ta cuta ku wanda ana ta kashe ku wanda ana kulun ana raina ku zo ku saurare mu a tabbatar abin da za yi kuma idan kana fama da kariyan da suka gaya maka wallahi haka zaka ci gaba kuma baraka sun rikishin da ke zaka rayin ku zai kare a Nigeria haka kawai zaka zo na baraka samu kanka jama'a assalamu alaikum Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. This is Radio Biafra Outside Service 2 coming to you from the platform of Radio Biafra London, being deputized by the good man himself, Mazi Uche Mefo, under the leadership of one and only Onyendu Mazi Nnamdi Kanu. He is the leader of the indigenous people of Biafra and he's the director of Radio Biafra and her television. And this message is coming to you from me, a proud disciple of our leader, Mazi Nnamdi Kanu, a servant of the Most High and a servant of the indigenous people of Biafra in the person of nwachineke. A bit summary of what we have been discussing in Hausa language. Radio Biafra Hausa service mainly focus on the north. Mainly focus on the north because of the kind of darkness we find our own African brothers over there that are into. They are the one helping the politicians that are destroying the zoo completely to go on. If they will understand, if their eyes will open and they understand what is going on, they will revolt. And that is why we pay attention on them most of the time when we start. Before we continue, caller on the line, just hold on. Hold on, I pick your call before. You did not respond, but let's see what we have here before we start taking the call. So hold on. We discussed regarding the protests that went on in the embassy of United States of America in Zoological Republic of Nigeria. Some of Nigerians went and protest in the embassy of the Zoological Republic and they have in the embassy of United States of America in Zoological Republic of Nigeria in Abuja, and they were protesting regarding the death of George Floyd that was killed or murdered by the police officer in United States of America, and they were protesting saying with their placard and whatever the written notes they did in order to just to register their own grievance and whatever. But we see it as hypocrisy. This is the hypocrisy of the highest order. For a Nigerian to know that there is power in protest and he should protest for the death of another person in Nigeria.
protesting for the death of another person in another country. Not that we are in support of the death of our dear brother George Floyd being murdered by the cops of the white people. We understand what is going on in the United States of America regarding the white supremacy that have been there for a very long time. But charity begins at home. Charity begins at home. You start the good work from your home. Why is it that the Nigerians have not protested? Before we go to that, other things, who is, I see it as a hypocrisy. And who is a hypocrite? And that is what I want to read out for us from the Oxford Dictionary from the Google here. It said, a hypocrite preaches one thing and does another. The word hypocrite is rooted in the Greek word hypocrite, which means stage actor. You are a stage actor. So those people there, you are a stage actor. Not that you are doing the real thing. You just come and act, maybe politically or socially or whatever, or as a comedian to mesmerize the mind of people. Not that that is really the pain, you are feeling the pain. It's a pretender. You are a stage actor or a pretender. You are not real. A hypocrite. So this is the definition is giving us. So think of a hypocrite as a person who pretends to be certain way but really acts and believe the total opposite. This is the definition from the Google regarding a hypocrite, and this is exactly what these zoologians are doing. The zoologians that are protesting in the embassy of the United States in the zoo are hypocrites. They are stage actors, as it's been mentioned here. The reason is that there are killings that are going on in the zoo, which I read just the last one that happened. The latest one that happened is the 9 people, apart from the 17 and the other 15 and 20 that have been taking place in only southern Kaduna alone. But nobody is protesting for them. December 2016, over 800 people were massacred. There was no protest. Even the so-called religious people that came out during the time of Jonathan saved Nigeria, blocking the road, we did not see them in those protests. And now they are registering their protests to the United States as a result of what happens there, for people to see them as good people. Whereby in your own country people are being murdered day and night. You did not protest. 9 people just killed. This is the news. This news in Vanguard now was written on 4th of this month. This thing happened on Wednesday. They came back again in the other village after killing about 17 people in the other village on Monday. They came back and killed 9. And the reporter was saying, according to the interview of the chairman of the area, the man that is in charge of the area, that over 30 dead bodies of their own people were in the bush. Nobody to go and recover it as a result of fear of those people, because they are still in the bush. The military just came in to stop them from the killing within the area, but the people are still in the bush. The military cannot go there. We all understand the games that they are playing, because these people are being paid by El Rufai, of which he has said it that they were given money not to kill people. We understand the Fulanization that want to take place. But the zoologians, none of them stand up to go and protest. You would have been protesting every day, even if it's only you. Let the whole world see you. For these people, they are your own brother, the nearest brother you have, not the one in the United States. You need visa to go there and the flight tickets. They have brothers there. Their own brothers are protesting for them. But you did not. Your duty is to go and camouflage a mere formality that you are doing. Maybe because of that, they will appoint you for one United Nations work, because these are the things the Yorubas are doing, because most of the people that are doing this thing in Lagos are the Yorubas, for them to get more international observance that they are this, they are that, or their NGOs will be rate higher in the world that they are doing this. Look at the evil happening in your backyard. These people are human beings. You call so-called one Nigeria.
Your so-called one Nigeria, those of you that believe in your one Nigeria, they are the one being massacred every day. Southern Kaduna. Maybe the people that are doing the protests are the so-called Christian. It is the people that are being killed in Southern Kaduna, your own Christian brother. Because the one of the highest hypocrites is a Christian most of the time. I mean, these people, the Christianity they have been practicing in Nigeria presently now. Most of them are hypocrites. When a pastor will stand in the pulpit and be preaching a different thing, whereby people are being massacred, he's saving his life, or because that politician have come and sow a seed in his church, they won't talk. You are a hypocrite. You are a stage actor, just as the God mentioned it here. You are a pretender. You are not projecting what you read. That is not the way of Yeshua HaMashiach. That is not his way. People are dying in the zoo every day, recorded and unrecorded. The Yoruba medias are there, they are aware. These days, because the killing is too much, that is why you somehow see from Sahara Report, they will show you some certain pictures. Before they don't report it. They say let it not cause chaos in this town. But look at the number that have been massacred now is too much, and they started showing it out. My dear brother, is it how we are going to continue? Where will these hypocrites take us? For how long shall we continue in this? This is the question I want to throw out to you. When will all these things stop? It's not going to stop. Remember that this thing has been connected with blood. Innocent blood has been shed. The latest one in Kaduna is women and innocent children being massacred. Do you think that their blood will forgive you? Do you think it's something you go to church and pray of? No, sir. It will make the zoo to remain ungovernable. It will make the zoo to remain miserable. And the reason is because their blood is crying for vengeance, for intervention. If you, the living, did not do the needful thing to make sure that people have been liberated, they will continue to kill you. Because the zoo can never be good again. This killing had been, it will continue. But had it been, we think like human being, we have conscience, we tell ourselves the truth, and decided to do the needful thing. Like when Biafra want to pull out in 1967. Had it been something to, do you think that there will be such killing? Or had it been they agree in the Aboric Accord, they went with the so-called Yakubu Gowon? Do you think that such a thing will be happening to their people in the Middle Belt? The answer is no. They will have their own regional government that will be defending them. Because the way Fulani mess up the brain of every politician in the zoo is what, I can't just believe. With all their so-called education, with all whatever they have, but you must you must bow down to Fulani and become a Mugu. Become so useless that you can't talk. With all your qualification, you can't talk. You can't do anything. This is what the Fulani has reduced the people. I don't know the kind of charm or whatever will I call it they used to reduce people into this level. But you, the younger ones, you are the one we are speaking to, because if you don't rise up to do something, the same way it happens to these people, it will happen to you one day. And you will be a fool to be alive, and your culture is being removed completely. Maybe you are from the Southern Kaduna Middle Belt, but now you turn to become a Hausa man or Fulani man for you to live. It's better you go to that war, fight and die in the war, than to be alive and become a useless slave. I'm telling you the gospel truth. Your political leaders have been sold out. Who hears the voice of T.Y. Danjuma again? Where is T.Y. Danjuma that came out last time and said that the military were supporting the killing in Taraba? Are there not killings in Taraba up to today? Is it because maybe they are not publishing it? Or are they not the same middle belt, the so-called middle belt? Are they not the same? Where is his voice again? We are not hearing him because something has done in the secret. The stupid old fool is still moving about. I'm talking about Yakubu Gowon. Instead of this man to use his last breath now to liberate his own people from these shackles that he himself put them, he's still parading himself. In fact, it's a gospel. Everybody can preach gospel. After all, Satan preached gospel to Yeshua HaMashiach in Luke chapter 4 when he asked him,
oh, you have been fasted for 40 days. Why not turn this stone into bread so that you have something? Is it not a very wonderful preaching? Is it not a very wonderful? So anybody can preach the gospel. The man is moving about preaching, claiming he's this, he's that, he's that, but the needful thing, he has not done it. And the needful thing for him to do is to make sure that he uses his last breath now to fight as a great-grandfather. As a great-grandfather he is now, because I know that he has great-grandchildren. For the future of these people. But where is he? Nothing. He's doing nothing. Just parading himself. Moving about. Claiming what that doesn't make sense to anybody. Whereby the rating. This is the problem of an average black man. He will not like to tackle the main issue. He will not like to tackle the main problem. When he see the major things, he will see how to, is there any way we can, cover it off and continue to move. Whereby that problem is there. If you don't solve a problem, it will continue and accumulate. It will become a cancer and keep on eating you. That is one thing with problem. You must have a heart of solving your problem. Why won't go on, rise up now, and even though they would kill him because he has already signed this contract, let him die and die honorably by realizing the mistake he does 50-something years ago for the sake of his own great-grandchildren and unborn great-grandchildren. They will talk good about him. If not, look at how these people have been massacring every day. Every week you must hear Southern Kaduna, 15 die, 20 die. And these are young people. What is the future of these people? Do they have future? When they will kill women and children, these are the people that will produce. These are the future. But the people that are talking to you are the people you don't like. Because I know the Middle Belt. I was there. I know them. I remember an incident that happened in Fatima Cathedral. When they let Bishop Ganaka died. When Bishop Ganaka died, the next person who's supposed to be the next bishop, there is no two ways about it according to Catholic hierarchy. There is no two ways about it. If not, Monsignor Emmanuel Ude. Monsignor Emmanuel Ude is the person who's supposed to take over the administration of Archdiocese of Jos instantly, because he's already in as a Monsignor there. But these people play their powerful politics. They went all the way to Jalingo and brought this present man now, Kaigama, Archbishop Ignatius Kaigama. On the process, Emmanuel Ude died. What killed him is what we don't know. Emmanuel Ude is from Delta State. So these are the things we know. Most of even the Middle Belt, as we are interfering for them now, interceding for them now, their heart still go for the Fulani. That is most of the time. One thing I will say, I say, these people, what is wrong with them? As you see them there now, they like them. They do even an average Middle Belt woman will prefer the same Fulani whom his religion, his culture are not the same. You see the foolishness of the foolish. Then how can you be free? You are just selling your cause. You people don't think about your future. They are men, the same thing. You will support them in politics. You will bow for them. But they will never tolerate anything that come from you. They will see you as Arene Banza. That you are nobody, you are nothing. But you can't think. Look at the Biafrans fighting for the liberation of their people through our leader Mazin Nnamdi Kanu. Why can't you people rise? Why can't somebody rise that this country must be divided? This zoo must be divided. Why can't we have such youth there? But your brain has been cloned. Your brain has been destroyed, damaged. You still love that country. Look at your people, my dear brother. Look at how these people are being massacred. I am not from that area, but I feel the pain. I feel the pain. Look at these pictures we are watching. These are human beings, murdered. Some are sleeping very early in the morning. This bastard will come in and just use machete and destroy people. And there are young youths. Maybe you are in Abuja or you are in Lagos holding a particular position. I'm talking to those Middle Belt.
Why can't you revolt? You are thinking that Nigeria will be good. For where? It will only be good when the Fulani have finally achieved their aim, their agenda. By that time, your name will no more be Danjuma if you are from Middle Belt. Your name will turn to a different thing. Your religion will turn to a different thing. Your culture will be forgotten. That time you have been Fulanized completely. That is the time you will see peace. And somebody like us, like the Biafrans, the IPOB, under the leadership of Oyendu, Mazin Nnamdi Kanu, can never tolerate such a nonsense. I can't be alive and we just see, let's say something like Igbo Fulani. Brother, it not going to happen in our own time. I'm everywhere, okay? But look at you people. They are taking instead you see where light is coming. Light is coming towards the Biafran angle. Why not you people are in line with us this time? Next week now, mark my word now, next week now, we're in the month of June. Before this month goes down, you will hear another killings. 10, and as they are reporting 10, 15, 20, we all know the Yoruba fraternity media and how they lie. We know how they lie. Maybe because if it is 10 or 20, they write, brother, put it more zero, like as Abiola did with that check, as our leader told us. 40 million, he added more, some zeros, you know, to move it to 400 million. Add some zero, then you get the real figure. If you hear that it is 15, add some zero, it is 150 they destroy. In fact, because what they normally used to do is they will target a particular village and they will go there and finish them. If you have lived in the north before, understand how they live in those remote villages. There is no village that will be less than 180 people within that area. When they go there, they will level them, and the people there won't be anybody there again. Then the Fulani will enter and take over. This is exactly what is happening. And you sit down there, you are watching, clapping, shouting your one Nigeria, and you, the indigenous people, are being wasted from some people you don't know from Futajelion. And when the Biafran people rises up to do one or two things, you will be among the people that will go to Facebook and write nonsense. Maybe because you are still in the you are still in Zoologian police or army or DSS, and they are paying you 40,000, 50,000, whereby your boss, who is the Fulanidian, is taking all the whole money, all the whole bribe money you people are collecting from road. Instead of you as a middle belt man, you have that bullet. Create a history. Why not turn and shoot him down there? Than allowing your people, you sit down, you watch your own tribe, your own race, your own people dying. It is time you must rise up. It is time you must wake up. I'm speaking to our middle belt brothers. It is time to wake up to do the needful thing. This killing must stop. This killing must stop. The killings in the middle belt must stop. We know that there are some killings in our area sometimes, but it can never reach to this level. We are waiting for them. But if we can unite together, if you people will understand the game, unite with us. After all, we have something in common. The Christianity of a thing is there. If you will understand the politics in Christianity, even as the white man brought it to you. But it unites us more than these people from Futajelion. It can help you to have a rethink for your own good. We don't need anything from you people. We are not coming to the north to take your land. There is no any Igbo man or a Biafran that don't love his village more than the place he's staying. Everybody love his home. There is one thing connected us with we and our land. It's just situation you make an Igbo man to leave that place. But if things are in order, we will be in our land doing our things. I'm saying this thing for a piece of brain to enter into our sense, to the youth of the middle belt. You keep on keeping quiet, staying there, watching, drinking frade nono, kunu, and all manner of nonsense you are eating, and even the cow they are giving to you, changing your brain. You will stay there, and one day, the same way these pictures we are watching online, the same way they will see your own corpse
on the street, and that time you have gone and nobody will remember you. You have gone and gone forever. That is one thing with this world. Fulani had been killing for years. This killing did it. Fulani, we are involved in slave trade, so they have doing all manner of atrocity. That is their own way. They are cursed people. They have been cursed. So if you don't if you don't fight them, they will destroy you. So it's up to you to wake up. If you want to wake up, you wake up. If not, every day we will come here and say, hey, they have killed another 20. They have killed another 30. They have done this, which is nothing. Rise up. Even if the army come to stop you, you shoot that army man. Use your money to buy guns and bullets. The middle belt. Even if you keep it and the army heard that you have it, the army that will not go, the army will only come to mesmerize. They will only come as a camouflage within that area that something has happened, to tell you that they have stopped the killing. But the army can never go to the bush and fight them. This is an orchestrated, a program, the well coordinated issue that is going on. It has been programmed. It's working very well. Every military man is under command. The head of that military group is the one commanding those boys. If he asks them to go into the bush and search for those criminals, they will go, but they won't. He won't send them. They will only come so that the world will see. By that time, they have already done up to 40% of their intention. Then they will go back to the bush as if that bush is not part of the Zoological Republic of Nigeria. But the Zoologian army will not do that, because their commander didn't tell them to do that, because their commander is part of the program, the people that program what is going on. So if you buy your guns and bullets and you are fighting the people in the bush, and these people, the military, you shoot them. You shoot them. Let that thing happen. Why would you be? Your mother, your father, your brother, your sister had been butchered, massacred. Even a goat, the way they massacred people, my brother, even a goat, you can't massacre a goat in that way. If you are killing a goat or a cow, you kill it with respect. You kill it with respect. Bring out the intestine. Butcher it very well. But the talk less of human being, they will massacre you to nothing. You need to rise up and do the needful thing. This is Radio Biafra Outside Service 2, coming to you from the platform of Radio Biafra London. Our line will be open now, both in English and in Hausa. But let me see if my colleague is with me here, Mazi Anene, all the way from United States of America. Mazi Anene, are you with me? If you are with me, you respond. But meanwhile, our line will be open. You can call in and make your contribution regarding the hypocrites of the people in the Zoological Republic of Nigeria with this number, +183 263 73499. I repeat, +183 263 73499. Again, +183 263 73499. Mazanen, are you there? I think Mazanen is not yet connected. But meanwhile, you can call in both in English and Hausa for us to continue with our discussions. This is Radio Biafra Outside Service 2, coming to you from the platform of Radio Biafra London, by the leadership of one and only Onyendu Mazi Nnamdi Kanu Ohamadike, one of Biafra land. Ikuku kube kucha awugawa.
awa Biafra gadigide wero mgbe biyebi Biafra gadigide wero. Radio Biafra Officer Service. I think I have been reconnected with Mazianene. Mazianene, can you hear me? Yes, I can hear you loud and clear. You're highly welcome. Seems we're having problem with this line. I don't know what's wrong. I've been trying to reach you. But seems, can you hear? Hello? Yes, I can hear you, Mazi. Okay, you are welcome. Mazenene, I hope you have you been listening to what have been coming up, what I've been saying regarding the level of the hypocrisy of a person that called himself a Nigerian. There are protests that are going on in the Zoological Republic of Nigeria, the embassies of United States in Zoological Republic of Nigeria, regarding the death of a brother in United States in the person of George Floyd. Nigerians are protesting, whereby there are thousands of dead people every day in the zoo. Why is it that this protest is not going? What kind of a hypocrisy they are trying to display to the world? And this thing is coming from the so-called Yoruba people. We must tell the world the truth. So I don't know what you have to say regarding this issue. Look at the killing in southern Kaduna. How many times have they come to protest? Look at the one in Sokoto, in Meduguri. Every place there are killings. Why is it that these people, we have not seen them protesting? Even in the offices of United Nations, in the zoo there. Why will it be that of these people? They are trying to, are they looking for something or what? Mazanene. Well, Mazi, it's one of those things. This is Mazi. I actually, I hadn't been hearing what you were saying. All the while I was connected, but I wasn't hearing anything. But nonetheless, I know the subject, of course. It's one of those things. I'm speaking from here in Austin, Texas, of course, from Newe province. Mazi, it's one of those things that that baffles the mind. It boggles the mind of a fairly intelligent claim to Nigeria, and that they never do. Hello. Remember of yes, Mazi, I'm here. Okay, it's like your line is breaking. What is the problem? Oh no, it wouldn't be from here. I'm fine. Everything sounds okay here. Okay, continue. So it's one of those things. You remember when the so-called Chibok girls happened? It's exactly the same thing that they were doing. They found time, even here in the United States. Some hacks, some imbeciles, from functional illiterates. They gathered here. They had their demonstrations here in Austin, Texas, as a matter of fact. When their own homes were on fire, burning, Boko Haram was killing people everywhere around the country, chasing people, beheading people. They never came out for once to demonstrate. Even as we speak now, here in Texas, they are just typical Nigerians. They haven't come out to demonstrate for anything. But when those Chibok scam came, they went to the capital, they demonstrated. So it's the same thing over and over again. A populace that don't know anything. Populace without brains, because whatever they had left had been destroyed completely, liquidated by the devilish entity that is called Nigeria. So they don't know the difference. They think they're really playing to... Now, there's something that goes on with our people back home. They always force themselves to appear, standard to the rest of the world. When in fact, is like I've said before, a pot to listen. Well, yeah, they are our people. I don't know why they always push themselves. Always, it's what they used to call forced guy back in high school. Forced guy. To elevate himself to a status he could never be. So they by doing something. I'm not saying that the killing of the guy was no, because it's what black population have to endure in this country, and black men have never been men enough to do anything about it, because
I strongly believe that the only crime a criminal gets away with is the one that, he knows that nothing will happen to him. In realism? Okay. Yeah, no, see, I wonder if Nigerians actually understand, we are not people that think deeply. Because if we were really people that, could have some faculty for deep thinking, Nigeria is partly responsible for what happened to Floyd. Nigeria is partly responsible because if Nigeria had been what it should have been, if Nigeria has been what it ought to be, being the giant of Africa, the useless, if it weren't such a useless giant of Africa, we have made a difference on how black people are treated everywhere. Because we must remember that when your home is in order, it projects outward how people see you, what they see when they look at you, because your house is in order. But those people, the Nigerians don't understand it because we have limited thought process. So Nigeria should have been crying and being ashamed of themselves instead of demonstrating. They should have been wearing mojo for the death of Nigeria itself, for the disappointment that the country has been, for the butchery, the wholesale mother quarters that it has become. Instead of building dreams, Nigeria is a destroyer of dreams. It kills humanity. It deprives of everything, every value that one has. It's a very, very Kutare barawo zai tsere ga ajan tuzuru. Dan banza janar Buhari. Bakin goggo sarkin luwaɗi idogo mai sufar muzuru. Kare ne wuto ko kazari. Me kashe mata har da yara a sai shege dan fesararru. Dan banza janar Buhari. Uwarka iyan labuhun ubanta a ta haifo mana bam kazani. Shege kazani. Dogon ba'are malafar ubanka tsohon banza a firgitacce. Banza janar Buhari. Tsohon soja matsoraci kun ga kauran mata a barkatacce. Kare ne wuto ko kazari. Karayin iskanci yake yi yana gararan ba a baya bacci. Dan banza janar Buhari. Da sannu fa za ka ci bal ubanka a shege cin da aka kasa. Kai! Shege kazani. Buhari. Bakin goggo sarkin luwaɗi idogo mai sufar muzuru. Soko kazani. Dan banza janar Buhari. Kare ne wuto ko kazari. Ya kan haru alba'isu ka tsinewa janaral Buhari. Dan banza janar Buhari. Ya ƙauye ka tarwatsa shi ka toshe mai hanyar fitsari. Kare ne wuto ko kazari. In ka zai